عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربينا إلى الذكر والحب خلى الله لا أرجو سواك ولو يقول لأني بك المخصوص يا أمد الأخر فما في سوى رب البيت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء واتو جيا من قال شي كراتون من قرشن سورة السات كما ينزام شغ سورة الزمر وانده ايت سورة الزمر وغابا دين تمكيا چي إما أكو اختلافي سيدي أتكين آيان نمغو دات إذا تكي چي أقول يا إبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم وانا أنا دا اتفاق مدنية چي tana farawa da haka bismillahir rahmanir rahim tanzilul kitabi minallahi alazizil hakim inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa abudullaha mukhlishal lahuddin ya rasulullah wannan alquranin da kake karantawa safkar da shi to daga Allah ne wanda yake mai rinjayi a cikin mulkin shi kuma gwani a cikin aikin shi wannan ayoyi suna tabbatar mana da cewa wannan alqur'anin lalle daga Allah yake kuma akwai dalilai wanda hankali ya tabbatar da su akwai dalilai wanda ilimi ya tabbatar da su ayoyin alqur'ani suna cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizu mu muka saukar da alqur'ani kuma mu zamu dauki nauyin kare shi alqur'ani tun daga da Allah ya saukar da shi har ya zuwa yanzu dinnan da muke ciki to baya samun taharifi baya samun tabdili idan alaramman da ya shekara 30 yana rubutu yana karatu da zai bata fatiha a gaban yaron da ya fara karatu yau to zai mai gyara saboda himaya ta Allah da inaya da take tare da alqur'ani shine Allah yake cewa saukar da alqur'ani kam daga Allah ne labarin alqur'ani kun ji shi to kun ji shi daga wurin Allah ne shi kuma Allah mabuwayi ne a mulkin shi kuma shi gwani ne a cikin aikin shi mun saukar da shi gare ka ya rasulullah wannan alqur'anin saukarwa ta gaskiya ka bautawa Allah kana mai ikhlasi a cikin bauta wato mukhlisin lahuddin kana mai tsarkake addini daga shirka zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ita shirka shine hada wani da Allah a cikin bauta wannan shine mataki na farko ka tabbatar da cewa Allah shi kadai ne Allah babu wani Allah a tare da shi babu wani abun bauta da gaskiya sai shi kuma kai ikhlasi a cikin wannan akwai ayyuka na jiki akwai ayyuka na zuciya aiki na jiki shine sallah da jiki ake yin ta azumi da jiki ake yin shi amma dayan ta Allah a zuci ne wato kayar da Allah shine kadai to ka bauta wa Allah ya rasulullahi kana mai dayan tashi kana mai ikhlasi a cikin bautar shi ala fadaki kaji lillahi dinil khalis lalle wanda ya cancanta a mai addini kubutacce daga shirka to shine Allah wallazina takhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa inna allaha yahkumu bainahum fi ma hum fihi ikhtalifun wanda suka riki gumaka masoyansu sune kafiran makka da kafiran ko ina suna cewa abin da yasa muka rike su dan su kusanta mu zuwa ga Allah wannan qalu inna hazihi alaha ja'aluha wasitatan bainahum wa bainallah inna allaha yakunu bainahum Allah zai hukunci tsakanin su fi ma hum fihi ikhtalifun a cikin abin da suke sabani na al'amarin addini zai shigar da mu'mina cikin aljanna zai shigar da kafirai cikin wuta
saboda shi Allah la yahdi man huwa kazibun kaffarun. Allah baya shiryar da mutumin da ya zama mai yawan ƙarya ta hanyar dangantawa Allah da mai yawan banna, wato wajen hada Allah da wani. Allah baya shiryar da mai irin wannan ɗabi'a zuwa ga ibada ta gaskiya dan ya bauta wannan Allah. Law arada Allah an yattakhiza waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, da Allah yana so ya riki da sai ya zaba daga cikin mala'iku ko daga cikin huril ini ko kuma ya zaba daga yadda ya so daga cikin fiyayyin bayin shi, amma bai yi haka ba. Allah baya da buƙatar da akan buƙaci da saboda lokacin da kake neman taimako ya taimake ka, lokacin da ka gajiya yayi aiki maimakon ka, lokacin da ka mutu ya gaje ka. Amma shi Allah baya gajiyawa, baya kasawa, baya tsufa, baya mutuwa. Subhana shine kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yahituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Mai irin wannan sufofin baya buƙatar taimako, shine wanda da ya so ya riki da sai ya rika daga cikin mala'iku ko huril ini. Subhanahu tsarki ya tabbata gare shi, huwallahu alwahidul qahhar, shine Allah guda ɗaya makadaici mai rinjayi. Kalaqas samawati wal arda bil haqqi, shi ya halitta sammai da ƙasai halitta ta gaskiya. Yukawwirul layla 'alan nahar, shi yake shigar da dare akan rana. Wa yukawwirun nahara 'alal layl, shi yake shigar da rana akan dare. Wasakhara shamsa, shi ya hore mana rana kaskwanta. Wal qamara, da wata. Kullun, da rana da wata kowanne yana gudu a falakin shi li ajalin musamma, zuwa wani ƙare wa ajalin shi ne na ranar alƙiyama. Ala huwal azizul ghaffar, Allah shine guda ɗaya mai rinjayi wanda al'amarin shi ya wuce a ce wani zai yi rinjayi akan shi, sai dai shi yayi rinjayi akan kowa. Kuma shi ke yin ɗauka fansa akan maƙiyan shi, kuma shi ne mai yawan gafara ga masoyan shi. Kalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Summa ja'ala minha zawjaha, sannan ya halicci, wato shi ran nan guda ɗaya shi ne annabi Adam. Sannan ya halicci mata annabi Adam ɗin daga haƙarƙarin shi annabi Adam. Wa anzala lakum minal an'ami, ya saukan muku wani ba'arin dabbobin ni'ima, kamar raƙumi namiji da mace, kamar shanu namiji da mace, kamar tumaki namiji da mace, kamar wato awaki da tumaki. Wannan samaniyata azwajin ne, duka sunfi takwas, guda hudu ne amma namiji da mace ne, kowanne mace da namiji. Ya khaluqukum fi butuni ummahatikum, Allah shi ke halittar ku a cikin cikin iyayenku. Khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Nutfa, alqa, mudga, fi zulmatin salasa, a cikin dufai guda uku. Akwai duhu na ciki, akwai duhu na mahaifa, akwai kuma duhu na uwa wadda take dauke da jariri. Duka wannan Allah ne yayi wannan. Zalikumullah, to mai irin wannan aikin shine Allah. In kai kokanto wanda yake yin wa'annan abubuwan shine Allah, shine kuma ubangijinku wanda mulki duka nashi ne, babu wani ubangiji sai shi. Fa anna tusrafun, dan menene ake kautar da ku daga bauta mai zuwa ga wani shi. In takfuru fa inna Allaha ganiyun anku, Allah shi kadai ne wanda da za ku butulce mai, shi mabuwayi ne sannan kuma mawadaci ne ga barinku. Duk gwamnatin da ka sani ko wace ce ita, da ma'aikata za su daina aiki to da gwamnati ta fadi. Amma banda mulkin Allah, da kowa zai bar aiki, kowa ma ya mutu, to Allah ba ya da buƙatar komai
mulkin shi kuma bai canja ba. Hadisi ya tambata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa ya ku bayina inji Allah, da mutanen farko da mutanen ƙarshe za su taru a wuri ɗaya su roƙe ni kowa in biya mai buƙatar shi, to wannan ba zai tauye komai ba a cikin mulkina. Sai dai kamar inda za a dauki wani abu a mulkin Allah bayan ya biya kowane halitta buƙatar shi, to kamar a tsoma allura a teku a fito da ita, to dan abin da ta dauko shine abin da al'umma za su dauka, kaga ba a dauka ba. Haka kuma da mutanen farko da mutanen ƙarshe za su taru a bigire guda ɗaya, kowa ya zama abu sa zuciya ta irin sayyidina Abubakar, abu Allah bai ɗaya, babu wani mutumin banza, to wannan bai ƙara mulkin Allah ba. Sai dai ma ku ne abin ya amfana, da kuma za a koma gaba ɗaya a butulce, Allah ya kiyaye mu, a koma kamar zuciyar Abu Jahalin, a zama fajirai, to wannan bai tauye mulkin Allah ba. Shi ya sanya Allah shi kadai ne yake halitta a cikin duhun cikin uwa, a cikin duhun mahaifa, a cikin cikin uwa. Wannan fa anna tusrafuna, in kun butulce ma Allah ya wadatu gabarinku. Sannan wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yarda bayi su kafirci ba. In aradahu min ba'dihim fa huwa lam yarda bihi, koda kuwa an ga kafirai suna yin kafirci to bai dai yarda ba. Ba yanda za a yi Allah yarda da kafirci, koda ya kyale duk wanda ya kafirci kam Allah ya ga dama ya kyale shi, amma fa ba da yarda Allah yake yi ba. Ina buga misali da cewa a yanzu idan kana cikin wata ƙasa mai mulki, mai kayan diddiye kamaci sarauta, to zaka samu kuma a ƙasa ana sabawa ƙasar, ana sabawa dokokinta. Amma sabawa dokokinta din nan ba yana nufin ta yarda da sabawa din ba. Koda za ta iya maganin abun ba ta dau mataki akai ba, to ba dan batta iya ba, sai dai bata yarda da kafircin da ake yi mata ba, amma ta kyale ne kawai. Wa in tashkuru, in kun godewa Allah yardahu lakum, to sai ya yarda muku da dukkan alkhairan shi. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta daukar zunubin wata. In wani yayi ma laifi, to ka sani cewa ka iya daukar fansa akan shi, amma ba za ka dauki hukunci a hannunka ba. Za ka sanya ga mahukunta ne, mai ma'ana ƙara za ka kai a daukan ma laifin da aka yi maka. A lahira idan an je, wani ya je da zunubi, wani ya je da tarin lada, to mai zunubi shi zai dau zunubin shi, mai lada shi zai dau zunubin shi. Summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, makomako kuma zuwa ga Allah ne, Allah zai ba ku labari da abin da kuke aikatawa. Innahu alimun bi zati sudur, shi Allah masani ne da abin da ke cikin kiraza. Iza masalin sanu durrun da a rabbahu muniban ilai, summa iza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qab, waja'ala lillahi andadan li dhilla an sabili, qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Idan wani abu ya shafi dan adam, in kafiri ne shi, mara dadi kamar talauci, kamar rashin lafiya, zaka ji yana ta kankan da kai yana neman Allah ya yi mai, ya maida al'amura gare shi lokacin da ya sha wahala. Summa iza khawwalnahu ni'matan, kuma in muka bashi ni'ima ya dawo cikin hayyacin shi, to kuma nasiya, sai mance ya bar kuma duk wancan kankantar da kan da yake. Sai ka shiga jirgin sama, zaka ga yadda aka yi mika Allah wuya. Zaka ga da musulmi da kirista, da wanda yake mai mumini, da wanda yake garma-garma, duk an miƙa wuya zuwa ga Allah. Amma kuma da an sauka an taka ƙasa, shikenan kuma khawwallahu ni'matan kenan, sai mutum ya mance wancan kankantar da kan da yake yi. Waja'ala lillahi andadan, sai kaga ya sawa Allah abokin tarayya,
li dhilla an sabilihi dan ya kautar da mutane ya badda su ga barin hanya ta daidai ne shine musulunci shikenan qulta matta abi kufrika kaje ka dan ji dadi da kafircinka innaka min ashabin nar kai kana cikin yan wuta Allah ya kiyaye mu amman huwa qanitun yanzu wanda yake wannan ta sauka a cikin haƙin sayyidina Usman bin Affan ya kasance yana tsayuwar dare baki daya kowane dare sai yayi tsayuwar dare yana sauki alqur'ani a raka'a daya kuma sai a raka'a ta biyu kuma sai ya karanta qul huwallahu kafa uku sai ya ruku'u ya sujjada kamar yadda a tafsirin qurdabi ya kawo shi ko da yake ibnu kasir ma ya kawo shi a haka din daga ibnu umar yake cewa ibnu umar yake cewa zalika likasrati salatil amirul mu'minin usman wannan ayat ta sauka saboda yawan sallar dare ta amirul mu'minin shine usman bin affan Allah ya kare da gare shi an ce wata kila ma yana karanta alqur'ani a raka'a daya kamar yadda Abu Ubaida ya ruwaito radiyallahu ta'ala anhu amman huwa qanitun yanzu kamar wanda yake mai tsayuwar dare shine Usmanu ana al-laili tsakiyar dare ya tashi ya zama mai bauta Allah sajidan wa qa'iman yana tsayuwa yana ruku'u yana sujada yana jin tsoron lahira yana kaunar rahama ubangiji kamar wanda yake mai sabo ai ba za su daidai ba ba za a taba kwatanta mai bauta Allah da mai sabo ba wal hal yastawi allazina ya'lamuna yanzu da wanda ya sani da wanda bai sani ba su yi daidai a wal lazina la ya'lamuna la yastawi yani ba za su yi daidai ba inna ma yatazakkaru ulul albab bari dai kawai wannan wa'azi ne muke yi amma ba kowa ke astawa ba sai wanda yake mai kwaye hankali wal ya ibadal lazina amanu taqu rabbakum ya ku bayina ku ji tsoron ubangijinku ku bi shi lil lazina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatan wanda suka kyautata a wannan duniyar ta hanyar biyayya to a lahira suna da hasana jazaa'u sayyi'atin sayyi'atin misliha hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan wato lil lazina ahsanul husna wa ziyada wanda yayi aikin alheri shi za a ba aljanna kuma wanda hausa ma suna cewa ko ta gari kai nasa wa abdullahi wasi'a kuma kasa Allah yalwa gare ta in an hana ka ibada anan sai ka tashi ka koma wani ri ka bauta Allah inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab Allah yana ba masu hakuri sakamakon su ba lissafi ba mizani lokacin da wannan aya ta sauka cewa man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa Allah ka kara al'ummata sai wannan aya ta sauka da take cewa masalul lazina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kama sal habatin ambatat sab'a sanabil misalun wanda suke ciyar da dukiyoyin su dan Allah kamar kwaya ce da ta bada zangarniya bakwai a cikin kowace zangarniya akwai kwaya 100 wato sakamakon zai zama 700 kenan sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah qarawa al'ummata to shikenan sai manzo lazi yaqurullahi qardan hasanan fa yudaifuhu lahu al'afan kaseera ta sauka wa zai ba Allah ramce kikkiawar ramce shi kuma Allah ya lullinka ba lissafi ya bada wato aksara min sab'a mi'atin fiye da 700 din can sai manzo Allah yake cewa Allah qarawa al'ummata wannan duka ibnu umar ya ruwaito shi yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin masu hakuri za a ba su sakamakon su ba lissafi saboda haka lissafi ya kare a wurin masu hakuri shi yasa manzo Allah yake cewa da hakuri mutun ne da an ga mutun da kyauta raditu billahi rabban raditu raditu manzo Allah da aka ambata haka sai ya ce na yarda da Allah shine ubangiji na yarda jazahullahu anna khairan Allah ya saka shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi qul inni umirtu ana abudallahi mukhlishan lahu din wa umirtu li ana kuna awwalal muslimin ni an umurce ni in bautawa Allah
ina mai ɗayan ta'addini gare shi, kuma an umarce ni in zama ni ne farkon musulmi a wannan al'umma. Kul ka gaya musu ya Rasulullah, inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoron in na saba ubangiji na azaban nan ta rana mai girma. Qulillaha abudu, ni Allah shi nike bautawa. Mukhlisan lahu dini, ina mai ɗayan ta'addini na gare shi. Fa abudu ma shi'tum min dini, ku kuma ku je ku bauta duk wanda kuke so ba shi ba. Amma wannan ta sauka ne kafin ayi yaki. Da ayi yaki ta sauka, sai ya zama umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah, fa idza fa'alu zalika asammu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam. Qulil khasirin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala zalika huwal khusranul mubin. In kana so a gaya maka masu asara, to su ne wanda suka yi asara kawunansu, suka yi asara iyalinsu ranar alkiyama, saboda za su dawwama a cikin wuta, kuma ba za su isa zuwa ga hurul ini ba, wanda da an tanadan musu su. Kowane mutum a duniya in Allah ya halicce shi, to yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Idan ya kuskura ya saba wa Allah, to zai yi asara gidan shi na aljanna, ya zama daga cikin masu asara. Ala zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce asara wadda take mai girma a rasa aljanna a shiga wuta. Lahum min fawqiha zilalun minan nar wa min tahtihim zulal zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. In an shiga cikin wuta, Allah ya kiyaye mu, akwai rifi kan wani, wani kan wani, wani kan wani na wuta, kuma kalkashin su ma haka yake. Wannan tsoratarwa ce Allah yake yi wa bayin shi dan su ji tsoron shi. Ya ku bayi na, ku ji tsoro na. Wanda suke sun nisanci bautar gunki, basu bauta wa gumaka ba, suka maida al'amuran su zuwa ga Allah, to wannan albishir ya tabbata gare su. Fa bashir ibad, kawa bayi na albishir cewa ni Ubangiji ne mai yawan jin kai, mai yawan rahama ga bayina. Kuma ka gaya musu, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika humu ulul albab. Suwa ne ne bayina wanda za a yi wa albishir? Su ne wanda suke saurara zance, sai su dauki mafi kyawun shi. An yi musu wa'azi, sun gane abinda zai gyara su, sai suka dauki abinda zai gyara su. To wannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, kuma wa'annan su ake cewa masu kwaya hankali. Allah ya sa da mu. Afa man haqqa alaihi kalimatul azab, afa anta tunqizu man finna. Yanzu wanda kalma azaba ta tabbata a gare shi, Allah ya kiyaye mu, ka iya fuddo wanda Allah ya tabbatar mai da wuta? Ba za ka iya ba. Lakin allazina taqaw rabbahum, amma kaga waɗannan wanda suka ji tsoron Ubangijin su, lahum gurafun, suna da wasu ɗakuna. Min fawqiha gurafun, samat tama akwai wata mabaniyatin an gina benaye wani wurin. Tajri min tahtihim al-anhar, al-qoramu suna gudana karkashin su. Wa adallah la yukhliful mi'ad, wannan alƙawalin Allah ne, kuma baya saba alƙawali. Allah ya sa da mu. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya bamu ladashi. Abinda muka bata, Allah ya yafe mana, ya bamu bayanin shi. سبحانك اللهم وبحمدك ولا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يقول لأني بك المخصوص يا أمد الأخر فما في